Abdulsamad. Soga. Wai maman Abba ta zo ta karɓi wannan kayan nata kuwa? Ta zo. Ta bada kuɗaɗen duka? Ta bada kuɗin gaba ɗaya ta karɓa. Ai ni inda matar take burge ni ba ta wasa da kuɗi. Ba ta wasa da kuɗi. Wallahi Allah. Ai haka ake son mutum ya kasance idan ya alƙawari ya cika to ya zama cikakken mutum ke. Kana ji ba? Ina ɗaya zartan nan. Kuna wasa fa da waɗannan abubuwan kuma kun san yadda ake cikin wannan halin rayuwa. A ba adana, in ba adana ba ta ya za a mura? Nace ina kamar. Kamar kudin ɗasi yana can yana bacci ba. Kamal! Kamal! Zo nan! Akwai kasala oga. Kana ina? Gani Yawwa. Kamal ya aka yi naje ka je kai zaman ka a can gurin. Oga ya ne kake da kayan hajiya ne. Bare bace kayan hajiya. Ga bacci na idan ka ce wani kayan hajiya. Kana ji ba? Zuwa za ka yi gurin Aisha ta fito. Ta mai abinci ba? Yawwa. Ta fito ga. To ka je ka ce mata ta bani abinci da Allah. Saboda tun da na fito kaga daga gidan ma ban ci abinci ba gashi da Allah. Ya dai? Ya Allah ka ce ta bani abinci amma ka ta samun yaji saboda ina da ulcer da Allah. To oga ni ma yin nake ja ba ka. Ruwa kake ci. Ka ji fa Abdulsamad. Ina 30,000 din da aka baka jiya. Oga ba jiya ka bai kuɗi ba? Dan mamaki ka bana san munafurci oga. Wani irin munafurci? Ina suke? 30,000 dai ba. Ba na rafin munafiki ne ka je. Ba wani munafiki da Allah. Kai mun shiru da baki. Ina 30,000 din. Ba na bukata da shi. Maganar ka ta tabbata. Iban kudin sa yake je yana ba mata. Ko? Ka ebi kudi ka je ka ba mata. Ga ni fa ba mata nake ba. Shiru da Allah, yi shiru da Allah ba wani munafurci. Ina suke tu? Bari in baka shawara kamar. In dai junin ka zaka dauki kudin ka je ka ba mace, to ba za ka taba tara abin kanka ba. Ba za ka taba tara abin kanka ba. Ina gaya maka. Sannan kuma bari in daɗa baka wani tunatar da kai wani abu. Duk macen da za ta tambaye ka kuɗi ka ɗau kuɗi ka bata, wallahi ba san ka take ba. Ba san ka take ba. Me kake wani hararsa? Ai gaskiya ya faɗa. Kai da baka son gaskiya. To ni dai na gaya maka, in ka ji kanka, in ma baka ji ba kanka. A haka za ka yi ta ƙarewa da wannan riga guda ɗaya. Ba za ka tara wani abun kanka ba. Abba, dalla je ka ɗauro ba ka siyo min abinci. Ko faɗa ma mari kana wani mutuwa kusa da ni. Maza mana da Allah, kaga zo gashi nan tana nan gurin. Oga to mun da shi ba matsala bari ya je dawo. Ka sani ne yan canjin na sun rage iya wancan. Bari in ya dawo sai inda da aika mu fara gurin Aisha sai je karɓo maka. Kai dai karka biye masa. Ya za a biye mai kuma gashi ba ya san aiki. Ba ya san aiki, ba ya san. Wai kai kana ma soyayyar ma kuwa? Ni ba ruwa na da mata uba. Bari yayin lokacin ka yayi. Hello, baby. Ya kake a jin daɗin ka, baby? Dama kan batun wannan kuɗin ne da ka turo mani wallahi na yi amfani da su. To wallahi kuma gashi ƙawata ta kawo min anko inda zan samu ne da Allah baby ko ɗan 20,000 ne za ka sa maza. In my Danny like ATM. Go chop my money where you want. In my Danny like internet. They browse me where you want. Yanzu nai tawaye. Kama ke awaye. Mata kin gama. Kin duma. Kin bani dati sanda na nemi shazima. Kin gama. Kin duma. Kin bani dati sanda na nemi shazima. Ni baya. Ya baya, Ibaya, Juya baya.